Da fari dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa barka da wani lokacin da fatan kowa da kwana lafiya. So a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi ka samu kuɗi kyauta a yanzu nan. Abu na farko za ka kalli cewa ga nan wani link na aje maka a wannan gurin. Bari in sa muku alama domin ku gane. Ga nan link din a nan gurin na aje muku. Gashi nan a nan gurin din. So amma kafin ka taɓa wannan link ka tabbata da ka zo ka kwafi wannan abun gashi nan na ƙasa. Wannan ne nake nuna muku nan. So bayan da ka zo ka ne ka danne sa da dan yatsanka, da ka danne sa za ka kalli idan ka danne sa ga can wani abu a sama ga su can sai ka taba sa. So bayan ka taba wannan ka kwafa kenan sai ka zo ka danna wannan link din gashi nan wannan koren shi za ka zo ka taba inda ka ce ga link din domin farawa yanzu. So bayan ka danna link din ga inda zai kawo ka direct link wannan gurin da ka zo ka ne ka danna wannan abun gashi nan domin ku ga bari in samu wannan alama saboda bana son koya wani mudda shi ba gashi nan. Sai in Play Store app din nan gashi nan. So bayan ka danna direct link zai dauke ka zai kai ka a cikin Play Store kamar haka. To idan ka nan gurin abinda zaka zo kai zaka zo ka ne ka danna inda kace installing gashi nan. Zaka yi downloading din application din. To gashi nan danna downloading din zai yi download. So bayan ka gama yin downloading nasa kamar haka da kuke gani zaka zo ka danna open da ka shiga cikin sa. Bayan ka shiga cikin sa kai open zai kawo ka wannan guri kamar haka da ka jira ya bude. To zai baka zabi kwaya uku zai ce maka Google, Facebook, TikTok. Abun da yafi maka daɗi kuma yafi kyau zaka danna inda ka ce login inda zaka danna akan Google. Yawa akan Google zaka danna. Yake nuna bari in ƙara dannawa. To gashi nan zai nuno maka yawan email naka. To sai ka zabi ɗaya daga cikin email naka sai ka saka bar ne amfani da wannan ɗayan email din nawa. Da ka danna kan daidai kan email naka ne. Bayan ka danna daidai kan email naka zai kawo ka wannan guri. So zaka zo ka danna wannan da kace agree and share. So direct kana dannawa zai kawo ka wannan gurin. Idan ya kawo ka wannan gurin idan kai dan Najeriya ne sai ka bar sa gurin Najeriya. Yawa idan kuma kai dan ba dan Najeriya bane sai ka duba kasar ka. Sai ka danna confirm din nan gashi nan confirm a kasa. Bayan ka danna zai kawo ka wannan gurin. So a nan gurin din idan zaka canja suna sai ka sa sunanka sai ka canja suna. Yanzu misali bari in goge wannan sunan in saka Coach Ibrahim. Yawa domin kowa ya ga yadda abun nan yake. Bayan na saka so idan kai namiji ne sai ka danna akan wannan, idan kuma ke mace ne sai ki danna akan wannan sai ki taba hannunki. Ni namiji ne barin danna kan mail kun gani yawa sai ka hannunki zaki danna akan nan gurin ko kuma hannunka yawa. Bayan ka haka sai ka zo nan gurin ka saita shekaru sai ka danna dan wannan alamun plus din domin ka saita shekarunka kun ga yawa sai ka dan ja haka ka ja ka dan saita su yawa. Bayan ka gama saitawa me ne ya rage da kai idan ka zo ka sai ka goge wannan gashi nan ka goge sa ka tabbata da ka goge sa yawa haka da kai wannan abun da ka kofo wanda ka kofo a cikin group gashi nan da ku shiga cikin group kamar haka kamar yadda na nuna muku gashi nan bari in shiga gashi nan a ƙasa gashi nan sai ku danne haka sai ku taba wannan abun gashi can a can sama sai ka kofe sa. Bayan ka kofo sai ka dawo ka cikin nan din sai ka sa a ƙasan gurin nan inda na nuna muku nan bari in sa muku alama domin ku gane nan gurin shi za ku saka yawa za ku saka shi a nan gurin bari in goge in ƙarasawa ku gani da kyau domin ku tabbatar. Bayan ka saka sai ka zo ka danna inda ka ce complete idan kuma kana son ka sa hoton ka sai ka danna so ni ban son sa hoto sai ka danna complete yawa. Bayan ka danna complete gashi za mu dan jira kaɗan ya bude. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku har yadda za ku yi cire kuɗin ku da Allah ku daure ku kalla daga farko a ƙarshe. So zai kawo ka nan gurin abunda za ka yi yanzu za ka zo ka ne ka danna dan alamun laujen nan gashi nan wani lauje ga nan wani lauje a nan gurin gashi nan shi za ku danna yana da rawa laujen. To bayan ka danna laujen da ga nome maka wani abu so abunda za ka zo ka yi ga nan wani guri suna nuna maka da dan yatsa shi za ka danna yau. Bayan ka danna wannan gurin shi ma da ka sun ta maka naira 30 za ka ƙara danna da gurin laujen nan yau da ka sun daura ma naira 60 da ka zo ƙara danna wannan gurin din gashi nan bari in samu wannan abun yafi kyau. Wannan gurin laujen gashi nan wai wannan inda suke nuna muku da aron nan. To bayan ka danna zaka sun ƙara aje ma kuɗi. Abunda zaka zo ka yi na biyu idan ya nuno maka wannan abun daga can sama za ka kalli dan alamun cancel gashi nan sai ka taba sa. So abunda za ku zo ku yi shine kawai da ku zo ku ne ku danna alamu ga can wata alama a can sama ga ta can dan alamun microphone a can sama shi za ku je ku danna yawa ga can microphone din barin danna shi. So bayan ka danna su zai kawo ka wannan guri zai kawo ka cikin wani zai kawo ka cikin nan gurin bari rage bolo. To bayan ya kawo ka wannan gurin abunda zaka yi zaka zo ka ne ka danna inda aka rubuta claiming din nan bari nuna muku
gurin claiming din nan shi za ku taba, gashi nan inda na nuna muku da ku taba sa. Bayan kun taba da ku kalli wannan alamun laujan sai ku taba sa, kuna taba da ku ya nome muku wata shinkafa, sai ku danna alamun cancel na saman nan. Bayan kun danna zai kawo ku nan gurin, so daga kasan nan gurin za ku kalli ganin wani guri alamun gurin lido, za ku danna wannan alamun gurin lido din nan. Yau kun kalli gurin lido din nan shi za ku daba. Bayan kun taba gurin lido din nan za ku jira sai bude kamar haka da kuke ganin, za ku kalli game ne za ku buga. A yanzu za ku samu kuɗin ku cire sa kuma ku tura su cikin account naka. Kun gani idan ya kawo ku wannan gurin game din kamar haka da kuke ganin, gashi yana dan searching ne kuma dole kuma zai searching din. Ga nan wani guri inda aka rubuta go, ku danna alamun follow idan ya nuna muku, inda ya nuna muku wannan follow din ku danna sa. Yawa ga nan wani guri inda aka rubuta go a kasan nan, bari nuna muku da alamun abu. To kun ga gurin go din nan za ku taba sa da dan yatsan ku, bari in canza muku domin ku gane. Kun ga gurin go din nan ku danna sa da dan yatsan ku. Bayan kun danna za ku kalli yana dan tafiya, da ku jira sa kadan. To za ka dan taba da hannunka, da ka taba gurin da hannunka. Yawa bayan ka taba gurin da hannunka da kalli sun dauki kuɗi sun daura maka a can sama, to zai ka zo ka ƙara danna gurin go din nan. Bayan ka ƙara danna gurin go again, yawa in ya kawo wannan gurin za ka ringa bin daidai kan dan gwaigwai din nan, kana tabawa da wuri fa. Da ka ringa taba daidai kan gurin dan gwaigwai din, kar ka ringa bari yana burewa baka taba sa ba. Duk inda ya fito kai ka sa hannunka ka taba. Yau kun ga yana dan tattaba sa, kun ga yana dan tattaba sa. To yanzu kan ma bana taba sa, ya bubbule min da wuri. So kun ga kamar yadda kuke gani gashi yana yi dai. A hakan da mu ci gaba. So da ka ringa tattaba kansa, duk inda ya fito kai sauri ka taba su tun kafin ya bule. Kun fahimta? Sai ka danna inda suke nuna ma da dan yatsa nan, inda aka rubuta upgrade nan. Da ka danna joining din nan, idan ya nuna maka joining din nan ka danna sa da dan yatsan ka. Bayan ka danna joining sai ka yi back za ka yi a nan gurin kamar haka. So bayan ka yi back sai ka danna gurin inda aka rubuta da dan yatsa, inda suke nuna ma da dan yatsa upgrade nan, sai ka ƙara danna gurin nan da hannunka. Bayan ka danna gurin din da hannunka sai ka ƙara danna gurin go, ko kuma sai ka dan jira ga can wani guri inda aka rubuta tax a can sama, sai ka danna gurin tax nan. Kun gane inda aka rubuta tax nan ga can a can sama, shi za ku danna. Bayan kun danna sa kamar haka da kuke ganin ga inda zai kawo ku, ya kawo wannan guri inda aka rubuta claiming din nan kwaya biyun nan, bari in samu ku alama. Kun ga inda aka rubuta claiming din nan za ku tattaba su. Bayan kun tattaba su kamar haka da kuke gani, so zai kawo ku wannan guri, idan ku sai ku ƙara taba kan go din nan, za ku ga yana tafiya. So bayan ya tafi za ku danna inda suke nuna muku da dan yatsan sun nan. Bayan kun danna sai ku ƙara danna tsakiya. Yawa sai ka danna alamun cancel na can sama. To sai ka zo ka ƙara danna go. Bayan ka danna go kamar haka za ku ga yana tafiya, sai ku ƙara danna tsakiya. Yawa bayan kun danna tsakiya sai ku danna claiming. Yawa bayan kun danna claiming sai ku ƙara danna inda suke nuna muku da dan yatsan sun nan. So daga nan kawai da ka iya yin back. Yawa za ka iya yin back, ƙara danna upgrade nan. So abana zamu yanzu zamu yi back, sai ku danna good it. Bayan kun yi back za ku danna alamun, za ku iya danna collect, za ku danna inda suke nuna muku da dan yatsan sunan gurin halamun lido din nan. To bayan kun danna daga can sama za ku kalli gurin withdraw. A bari na yi back, na manta na zo na danna wani guri daban. Daga can sama za ku kalli inda aka rubuta withdraw ga can sama, bari in samu ku alama domin ku gane. To inda aka rubuta wannan withdraw din nan za ku danna ga can, daga can sama inda nake nuna muku nan. Bayan kun danna gurin withdraw kun ga mun samu 450, kuma duk abokinka kwaya daya idan ka gayyata wallahi da su baka 450 kuma da ka iya cirewa. To idan ya kawo wannan gurin zai kawo ka kai akan daidai 150 ne kai. Daga can sama za ka kalli wani alamun diamond. Kun gane? Za ka kalli alamun diamond a can sama sai ka taba. So bayan ka taba alamun diamond zai kawo ka a gurin kamar haka. So no, ba nan zai kawo ka ba. Yanzu abunda zamu yi back ne. Kai 150 zai nuna maka a gurin ne. So mu back zamu yi. Yawa. Bayan mun yi back zai kawo mu nan ne. To dai kawo ka nan gurin din kamar haka, daidai kan gurin 150 din nan zai kawo ka, sai ka danna gurin 150. Bayan ka danna gurin 150 sai ka danna withdraw a ƙasa. Kai fa nan zai kawo ka, sai ka danna withdraw. Bayan ka danna withdraw ka gama yin withdraw sai ka danna alamun wannan diamond din na can sama. Bayan ka danna zai kawo ka nan gurin. Idan ka kawo nan gurin a ƙasan zai nuna maka diamond naka can gurin, sannan kuma zai nuna maka 150 akan gurin. Kana danna 150 zai nuna maka withdraw a ƙasa. Bayan ka danna gurin withdraw zai nuna maka ka zabi bankin ka, Opay ne ko Palmpay, sai ka zabi Opay, sai ka saka account number naka, kawai sai ka danna withdraw. Shikenan fa kai withdraw. To ga yadda zaka copy link naka na inviting, wato duk abokinka kwaya daya ka samu naira 450 gurin inviting din nan zaka danna. Bayan ka danna gurin inviting zai kawo ka wannan guri kamar haka. So inda ka rubuta copy din nan gashi nan zan nuna muku dan alamun abu.
gurin copy din nan za ku danna yawa ko kuma ka danna gurin inviting link din shikenan ka copy link naka ka je ka fara cin kuɗi. Nagode.